jinginar dafawa mai mukamin Mahamudu ban ji tankar kai ba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamin Mahamudu ban ji tankar kai ba. Ubangiji sarki na kalgin da ya kako dare ko shi yayi rana, ba ni dama in yo yaban abun fahari na makan da ko arne ya ganai ba zai jamar ba. Rabbu gara salati ga shugaba dan gata wanda shine rahama ga masu bege mafita, alhi da sahabbai kasa maza har mata wanda du ya bi hanyar su ko ba zai kuka ba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Masu kai mu ga hanyar sama ba zan manto ba, Shehu Tijjani da Jiyali da su ne duba, Shehu in yanzu dan fodiyo ba zan ware ba, Baba Salihu dodar ba za mu je ba kai ba. Fardin mu fardin kuma kafi mai mukamin sanyin da ke dusashe zafi, arufin Allah da haka fi karfin karfi mai masoya da yawa ba za na daina yabo ba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Shi muke wa kasida waninsa bai kai can ba, waya san girman shugaban mu ba Allah ba, tunda Allah ya yabe shi ni ba zan daina ba. Wai da shi ya kasar Rabbu ba sanin wargi ba. Iya na farko dan kai ilahu ke mana komai, kuma gautan Allahu kai ka zanto jarmai, jarumin Allah mazu mazu ta ga ɗaiɗai, kana kewa kasida Rasulu ba wani ɗaba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Ki sai dai manya Fadima nai na cinye banki har na koya, bari dama in bai tukan ko dan yaya, Fadima yar mu fita ban ji tankar ke ba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Inda muke ban kwana da yan uwa dangin mu, naku ne Umar mai yabo gurin Kanzilla, Shabu Bakari mai yabo ga Zaidul Ala, ofisan begi har a yau ba mu yi komai ba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Mai cikakken matsayi majinginar dafawa mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba. Mai mukamul Mahamudu ban ji tankar kai ba.